gane mu bane. Yawwa, assalamu alaikum. Unguwa ne fa unguwar garin nan. Lasisi aka ce ta cika. Yarka ce an ce mana, a tsaya mana. Yarka an ce ta yi sahira. Sabon da ke sabon ne. Yarka ta yi sahira. Fito da mutanen da aka kashe a unguwa? A Kaduna bane? Dan ya je gida mai gel. Nan ba ma filin bol din yara bane aka samu. A rushe? Za mu rushe. To bari a filin yara na bayan kofa inda halak ta can yake zuwa. Wacce ya cin halakan ya dan hejo. Cin halak ya tafi ko? Ka gane? A unguwa ta idan ban hana su shan kunun safiya ba shege nake. A ba an kana su ko sai a ringa kai yara muna na. Ka gane yanzu mu je ka sha taba ka zo kai musu jahilci zan tsaya. Mu je in busa.